Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ba mu gushe ba dai muna cikin darasinmu na ma'arifatul kalimati fil mawaqif, wanda mun yi mawaqif ko gurare kenan ainihin da dama tun daga kan makaranta har zuwa ainihin inda muka tsaya a gida. Don haka mun yi maganganu akan ɓangarorin abinci, ɗakin cin abinci da sauransu ainihin, amma kuma ba mu shiga kasuwa ba gurin sai da kayayyakin cin wanda ake dafawa da ma waɗanda ba a dafawa. Don haka darasinmu ainihin na yanzu shine darasi na fisuqi. Fisuqi. Fisuqi ma'ana a kasuwa kenan. Kasuwa ta danganta kala-kala ce, suqul khudrawat, suqul waye da sauransu kala-kala ce, amma mu za mu ɗauki general fisuqi tunda abin namu na lokaci ne a dunkule yake ko kuma a gajarce yake. Za mu ɗauki fisuqi gaba ɗaya mu ga kalmomin da za mu iya samu ainihin a kasuwa. Muka shiga ɓangaren abinci a kasuwa za mu iya samun su irin su ainihin urzun, urzun, urzun. Mun ce urzun ita ce ainihin shinkafa kenan. Shinkafa mafi yawanci musamman abincinmu na Hausawa in aka ce shinkafa ana cewa wake. Wasu suna kiran wake ful, amma mu dai wake wanda muka sani farin wake normal da muke cin shinkafa da shi ba shi ne ful ba. Sunan wannan waken lubiya. Lubiya shi ne wake fari na shinkafa wanda muka sani. Ful ba waken shinkafa ba ne ba. Don haka in mun gama da wake za mu iya samun mai zura. Zuratun. Zuratun ita ce masara kenan. Wannan dai kusan su ne manya-manyan abinciccikan namu musamman mu ɓangaren Hausawa. Zuratun masara ga irinsu dukhnun, dukhnun shine gero kenan. Gero dai wanda muka sani muna yin kunu da shi ko fura. Sannan ga irin su qamhun. Qamhun. Qamhun alkama kenan. Ga irin su ainihin fulun sudani. Fulun sudani ma'ana ainihin gyada kenan. Gyada ita ake kira da fulus sudani ko alfulu as-sudani.
urzun, lubiya, zurra, dukhnun, qamhun, fulus sudani. Sai kuma ainihin muna iya amfani ma da ainihin daqiq. Aka ce daqiq da shi da mashuq. Daqiqun shine gari. Ga kenan ya danganta da garin me za mu ce. In garin masara ne za mu ce daqiqul zura, garin masara. In me garin gero ne za mu iya cewa daqiqul dukhun. In na alkama ne daqiqul qamh. Haka shi ma mashuqun, mashuqun shi ma gari ne. An gane? Ga irin su misali mashuqul kori, ma'ana garin korin kenan. Haka har irin su fauda mata da suke sa a ido a menene a fuskar su, ana kiranta ita ma mashuq ainihin, ko masahiqun nisa ko mashuqun nisa, duk sunanta ne. Don haka mun zo ɓangaren ganyayyaki, ga irin su ganyen salak ana kiransa khassun, irin su cabbage ana kiransa malfuf, malfufun. Sannan ainihin irin su cucumber ana kiransu khiyarun. Ga irin su ainihin tafarnuwa, thumun, tha dhamma, thu waw sukun, thu mim dhamma mu, thumun. Haka basal, basalun, albasa kenan. Ga irin su طماطم، tumatir kenan. Ga irin su fulfulun ko filfilun, kowanne suna faɗa. Fulfulun ma'ana tattasai kenan. Akwai har, fulful har mai zafi kenan, irin su attaruhu ko barkono duka. Sai kuma irin su qurunful, kanumfari kenan. Ga irin su zanjabil, ɓangaren kayan ƙanshi kenan. Zanjabilun citta kenan. Ga irin su shayun,
shine shayi kenan, ko mu ce masa waraqu ash-shayi, ganyen shayi kenan, waraqu shayi, ganyen shayi kenan. Ga irin su sukkar, sukkarun, suga kenan, suga kenan. Ga irin su ainihin jazarun, jazarun, carrot kenan. Ga irin su tuffahatun, tuffahatun, in an ce tuffahatun abu ne wanda yake sananne, wanda yake tuffah ana ce masa tuffah ma da Hausa, ko mu ce tufa, tufa ake cewa da Hausa ko tuffahatun. Ga irin su inabun, shi ma da Hausa inibi dai ake ce masa. Ga irin su lemon, shi lemon ba lemon zaƙi ba ne ba da Larabci, lemon ko lemon shi lemon tsami ne. Lemon zaƙi a Larabci ana kiransa burtukal, burtukal. Burtukal shi ne wanda ake kira ainihin da lemon zaƙi, wanda bari mu ƙara cikon gudan wanda shi kuma kamar lemo na ruwa, irin su wanda ake ko a yi blending ɗin shi ko ma me, in dai lemo ne na ruwa ko na kwalba ko na roba ko na waye, shi kuma ana kiransa asir, asir, asir. Asir ma'ana tatacce kenan, wanda aka tace shi ya zanto ruwansa ne, asir. Don haka ya danganta, sai mutum ya cika sa, ya danganta da asirul me kake so. Asiru aljaraz, asir na ainihin lemon karas, asiru tuffa, lemon tuffa, asiru inab, asirul lemon, asirul burtukal, gashi nan dai koma na me lema. Wannan ainihin shine inda za mu tsaya. Kamar yadda muka sani in mun ce kasuwa ainihin abace wacce take da faɗi, ya danganta sai abin da muka gani kawai. Na haka wannan a dunkule ko a takaice shine ɗan iya abin da za mu tsakuro daga abin da ya shafi kasuwa. Lokacin da muka zo munakasha insha Allahu ainihin sai mu ƙara inda yiwuwar ƙara ainihin wasu kalmomin da ba mu saka a nan ba. Lokacin da za mu zo mu san yadda za mu yi amfani da su a cikin zance, shine abin da ainihin darasinmu na gaba zai tashi insha Allahu ta'ala, ma'ana aljumal. Don haka in mun tashi za mu fara tun daga abin da ya shafi at-ta'aruf ko at-tahiyya, ma'ana gaisuwa kenan, sannan a fara tattaunawa. Da wa za ka tattauna? Mahaifi, mahaifiya, gida, sauransu, kasuwa, mai sai da kaza, mai sai da kaza, duka. Wannan shine ƙarshen darasinmu insha Allahu na kalmomi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sai mu tara a darasi na gaba. Ta